Yadda za ku yi unlimited free browsing a layinku na MTN. Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka Hikima TV. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Ku yi mana like na wannan bidiyon, mun gode. Kamar yadda kuka na faɗa yadda ku yi unlimited free browsing a layinku na MTN cikin sauƙi. Kamar yadda aka saba, link ɗin da zai kawo ku wannan shafi yana ƙasan wannan bidiyo, wato description. Saboda haka da kun shiga zai kawo ku wannan shafin, wanda anan za ku ɗauko application wanda zai ba ku damar ku yi unlimited free browsing a layinku na MTN. Sannan kuma anan akwai shi a rubuce tare da hotuna na yadda za ku saita. Saboda haka da kun danna link ɗin dai zai kawo ku wannan shafin da kuke gani, to sai ku yi ƙasa ku zo nan inda aka rubuta download application now. So bayan kun yi ganin sai ku yi downloading application, sannan za ku iya duba da ƙasa domin ku ga yanayin yadda ake saita shi. Idan kuma kun yi downloading nasa, to kai tsaye sai kawai ku duba ku gani yadda za ku saita shi. Gashi nan tun daga yadda za ku fara har yadda za ku kai ga yayi connecting. Don haka yanzu za mu je ga downloading nasu kai tsaye. Da haka da kun shigo nan sai kai ku fara danna nan da aka rubuta download app now, sai ku danna wurin. Da kun danna kamar haka sai ku ɗan jira kaɗan, daga nan za ku ga ya buɗe ya kawo ku wannan shafi nan kenan. To sai ku yi ƙasa. Idan kun yi ƙasa za ku ga nan inda aka rubuta, akwai ƙasa akwai wannan hoton da aka rubuta download now, kawai sai ku danna kansa kamar haka. Nan take zai wuce da ku ya yi muku downloading na wannan application mai suna Stack VPN, sai ku ɗauko shi. To bayan kun ɗauko shi, to ya kasance dai wayar taku akwai data wacce za ta ba ku dama ku ɗauko shi wannan application ɗin. Idan ma ba data wani zai iya ɗaukowa sai ya tura muku. To idan kun ɗauko sai ku ɗan jira kaɗan, daga nan zai kawo muku wannan rubutu inda aka rubuta MTN Unlimited 2022, sai ku danna OK ɗin nan. To bayan kun danna OK, nan group ɗin na Telegram idan kuna so ku shiga, idan ba ku so kawai ku danna no. Daga nan sai ku shiga nan inda aka rubuta non or direct, sai a danna wurin kamar haka, sai a yi ƙasa can har sai an zo inda aka rubuta MTN Unlimited free browsing, wannan kenan MTN Unlimited 2022 new, ko kuma ko shi ko wannan dukkanin su ko wanne yana yi, amma wannan ya fi, sai ku danna kamar haka. Bayan kun danna daga nan kawai sai ku danna wannan alama, wato wannan wurin da kuke gani wannan jan, sai ku danna shi kamar haka. To da kun danna za ku ga ya fara wannan lissafin yana yi. Daga nan za ku ga ya ɗan yi connecting ne, sai ya kawo talla, shine dalilin da ya sa na tsara bidiyon. Amma daga zarar ya yi connecting, in dai har kun zaɓi nan sannan ya nuna wannan connecting, kuma za ku ga yana ta yi wannan lissafin daga nan. Sannan kuma daga sama idan kun lura za ku ga alaman key ya fito, to shine alaman free browsing ɗin ya saita na unlimited. To wannan shine yadda ku yi ku saita, amma dole ya kasance da farko kuna da MB da ta nuna muku wannan update ɗin, wanda ku danna OK, wanda shine zai ba ku dama ku wannan abin ya fito. Idan bai yi wannan ba, to zai yi. Kun ga kenan ku iya kunna data wannan abin ya fito, ku zaɓa, sannan sai ku mai da sim ɗin wanda yake kan babu data. Idan ya yi connecting sai ku yi minimize, ku zo ku ci gaba da amfani da shi. Sannan kuma abin da ya kamata a sani shine, shi irin wannan free browsing ɗin ba wai sun shi bane na dindindin. Misali yanzu abin nan ya ɗan kwana biyu da fitowa, misali kamar kwana biyu ko uku, to amma tun a ranar da ya fito bai fi kwana ɗaya biyu ba, sai suka dakatar da shi. Daga ƙarshe sai aka sake fito da shi, yanzu shine ake kan amfani da shi. So daga yanzu a kowane lokaci zai iya tsayawa. Da haka idan baka riski bidiyon da wuri ba, to kila ka ga bai maka aiki ba, amma still yanzu dai yana aiki. Sannan kuma mu ci gaba da dubawa har mu samu wani wanda insha Allahu za mu ƙara kawo muku. To wannan shine ƙarshen wannan bidiyon, da fatan an ji daɗin sa. Kada a manta link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo description. Na gode, Allah ya bada.